wannan aikin na faɗa muku yana yi. Na faɗa muku yana yi amma kuma har yanzu kowa yana ta min tambaya ya ake yi. To mallaka ce mai ƙarfi daga ɓangaren maza har mata. Amma a ji tsoron Allah. Goro ake samu sai a ɓara shi, sai a rubuta sunan da wanda za a mallaka da wanda yake so ya mallaka. Sai a kawo, sai a rufe kamar laya. Ana sa farin zare. Ana sa baƙin zare a farko, sai a zo a sa baƙin zare. Sai a bi shi da jan zare. To in aka yi haka in Allah ya yadda kawai sai a zo a shafa wannan turaren da ake gani. Sai a shafa shi. Ɗan uwa sai ka je ka yi gina sai ka rufe. To ƴan uwa in Allah ya yadda za a samu abin da ma ba a yi tunani ba na ɓangaren mallaka. Dan sai yadda kai da mutum. Amma ƴan uwa hadiyar aikin shine a yi sharing saboda ƴan uwa su amfana sannan kuma a yi comment da Sallallahu Alaihi Wasallama. Na ji ku, sai na ji ku to. In an yi an ji kuma an ga yayi to ina so a dawo min da martani. Saboda ni dai wannan aikin ina tasarifi da shi sosai kuma ina ganin abin da nake so. Assalamu alaikum warahmatullahi.